alfa na naziru wai abban su da zama haka kuke ji aure rahama kana ila aure abban su da kina gaya ma yau da na tashi ya sunan dankalin nan da ake ferewa shi da na debo arish can na debo jami'a nan na gwama tsahe bacci ai ba ku gaya ma kai bai lebu zo mana muna wa da disa abban da ana una mana amma kuma kuna ba tsoron auren nan a abba na ciki saboda Anisa kaga Anisa wallahi in ka aure Anisa hankalinka abu kai ba ma mu sai mun ji dadi ne bayan ka kawai ni kaman addu'a Allah ya samu umulita a aljanna kawai na umuli Allah ubangiji ya kara mai lafiya ule mun da ule mun nan karka ji tsoron kenan na da mu ne ya samu kadina kowa auren ko ai billahi da kai aure Allah bai ni zan nemo ma ai kai na kare ba wannan ba alfa dan gatan da aure sunnan manzon Allah ba na da baka sunnan man ya mai lemon bai tafi bane a canji zai oke amma alfa ina jin ka nan kwanaki ba kai ka ja ni gidanka ba muka yi makarin nan kaji billahi da sai bakwai na safa na tashi ai alfa ni fa ina zuwa kai ba samu canjin a wurin nan fa da fa tsoron sarki amma yarinyar nan Anisa ya ai na rutu kai wai baka sani ba kai cancanta ce Anisa ai number 1 Anisa Allah ya baku tare ka ga mai auren ku fa an yi an gama ya tsinda ma baka sani ba abba kai aure fa an ni nake ranan ga kowa murna na ga ya ma injin 206 din nan da sarkin waka zai ba wallahi sai na san ku na fasa injin ta ga me za ka buka stone da stone dai da wato alfa amma injin lokaci sai da hannu a cire shi kuma stone taka ta kawai in na taka ta tai stone ni akan murnar aure na ni da Anisa ni da nake son ka da Anisa kai yanzu abban Sudes canjin nan almajiri zaka ba ka karba daga hannun mai lemu kuma ya sha wahala ya je ya nemo canji su uku ai inda sadaka zaka bayar abban Sudes sai ka ba wannan mai lemun ka gane saboda yanzu ka bashi shi yasa muke da yawan mabarata kenan ka gane yanzu da shi ka ba kaga jarinsa zai ƙara ƙaruwa zai fito da ƙarfinsa ya nema na ƙara mai da ƙarfin gwiwa ka ƙara mai ƙarfin gwiwa sana'a amma fa ni ban ce karka ba masu sadaka a inda ta kama ka ringa bayarwa ka gane yauwa a ringa dai ba da sadaka amma a ringa taimakawa wanda ba shi da ƙarfi masana'anta kenan a karfafa musu ko ba haka ba abba na titi in kun ga laifi na ku ai kai ne inda kake burge ni akwai kawo shawara ka faɗa wannan yau abinda nake so da za a gyara Allah ya